Zainabu Abu ina zanganci, gani Kaduna ina neman ki, gani a yanzu ina kan hanya, ban kwana da gida domin na rikice da ganin hoton ki, tun a mafarki na da na ganki, tun da na kyalla ido da na ganki, sai na ji zuciya na kaunar ki, kyan hali da ɗabi'u na ki, su saka sani nake kaunar ki, ga ki fara mai kyawun tura, dole ta sani nake begen ki, ko makiyana in suka ganki, za su yaba da ɗabi'u na ki, su kuma kawai a dama tuntuni buri na su ne auren ki, ni ko da na yi na tsotin na faɗa kogin kaunar ki, sai na biya ki zo ki tiro ni, kar da ki bar ni ina yara ki, tuntuni buri na ki aminta da ni na iso ga fagen auren ki, alƙawarin ki kamin cewa haka za ki aminta na yau auren ki, fata na nagaran auren mu da ke a saka ki gida na daki, duk abin da kike so Zainab kar ki ji komai shi zan baki, ki yi zaman ki gida na daki, za na zamo mai rarrashi, abinci na ci sutura na ɗauka, za na kula da gurin kwanan ki, mun yi zama mace kara ba Zainab don maƙiyan mu su sha mamaki, masoya na ki ina kaunar su domin sun yabi duk halin ki, abokai na sana wanda botu da kasance in gaishe ki, na da kin iya kwalliya, soyayya kin yi da gaskiya, Zainab ke baki hayaniya, hakuri kuma ga ki da juriya, ne za na kira ki sarauniya, na kira ki sarauniya. Hankalin su duka kwance kullum tare na ta zance soyayya ce sai na kulla kin yi dace jari kanki zai dumauce auren ki ya mace da yau ko da rance lalle kun yi dace ina kike mai kyalin nan Zainab mai tarbiyyar nan mai kyalin nan yar gidan umman nan yar baban nan Zainab Usman na gaida ki Usman na gaida ki Usman na gaida ki Allah saki na da lafiya Usman na gaida ki yan mata jagir na jiranki abokai na suna yaba ki, manzan ko yana yaba ki, rabbi ma yana yaba ki, na cikin yana yaba ki, ke fito yana yaba ki, aminu ma yana yaba ki, hassan ma yana yaba ki, kasu ma yana yaba ki, da dabbiyo yana yaba ki,